Kai ya ka daina zuwa wajen wannan yarinyar ne? Ai ina ga ma wanta ne yace sai na sai mata Samsung ko iPhone. Ai ni tuni na iya sai wata iPhone 13 Pro Max din. Tun tana sabuwar dauka ma ne sai mata ma. Wannan ƙarya haka. Ai ni har ka bata min rai ma. Bari in bar wajen sai an jima. Waya ai ta cewa ai yanzu kana da fi network. Ina ga maka bullalazi ko guda ɗaya ne kai ka kudin ce. Kai fi network ai da guda ɗaya. Sai ka sai jirgin sama ina baka labari. What? Wannan magana. Kai ni Wayo! Wayo! Sai isa. haba Salim Editor ya kake min irin wannan ne. Me faru ne? Me faru kuke neman ku gashe bawon Allah? Wannan ban Allah har ya sa ni har ya nema yake sa rasa tunani na. Saboda Allah wannan ban Allah har ya kalli tsagwal kwaya ido na yazo ya ce min wai in kana da file ne to guda ɗaya zaka sai girgin sama to hauka ake yi. Da file guda ɗaya zaka sai. Zo nan don. Wayo, wayo. Allah sai ya rusa. Haba Salim Editor. Allah sai ya rusa maka. Haba ba mu kai ba kake neman kai kwarin kai ajalin sa. To bari ka jin gama idan. Ka dalilin me? Ai ya rena mutane hankali. To bari ka jin gama idan kana da file guda 3 da rabi. Kana da sato 2 da rabi sai ka sai duka jiragen duniya. Kai Salim Editor. Dan kariya nake na yafi dan jaki. Ayo.